wannan zabe da kuka yi wannan kora da kuka yi musu hatta yake sun yi kulle kulle hatta yake an yi sace sace sun san cewa mu muka lashe wannan zabe amma yau dan a hana ɗan ƙasa magana dan a hana ɗan ƙasa da gudanar da abubuwan da ya kamata su gudanar da shi dan su kai ƙara bisa kan hanyoyi da dokoki da doka ta ba mu dama an like internet menene ake cewa internet hanyar sadawa wannan ta zamani ta yanar gizo an like ta yau ɗan ƙasa masu kasuwanci masu tahiyar da harkokin su masu bukatar su sada da iyalansu ba su da wannan dama amma kuma hanya ta sadawa da abu ne wanda inci ne na dan adam wanda an ba mu shi ma cikin kundin mulkin tsarin kasar mu da ake cewa constitution amma a ranar yau dan Niger suna zamanin ba su da daman su san me yake faruwa cikin duniya ba dan komi ba dan a bace musu zabe da suka yi kuma a hana su magana to bayan wannan ƴan uwa mutanen Niger kamar yanda kuka sani kumiya bata ishi mutane biya ba nan cikin Niger dan shi akwai wanda suka hito suke zargin mu da yin ba daidai ba bayan an yi muna kwace in kuna tune minista na cikin gida ya hito ya nuna cewa Hamma Ahmadu ne ya haddasa duk wannan bala'i da wannan tashin hankali da aka samu bayan zabe to muna so a tsayi da irin waɗannan maganganoni ayi aiki da gaskiya saboda kan mage ya waye kuma ɗan Niger yau ba sa yarda a amce musu nasarar su da suka yi cikin zabe kuma in Allah yarda za mu yi unhwani da hanyoyi da demokaradiyya ta ba mu da hanyoyi da doka suka ba mu dan mu tsaya da wannan banna in Allah yarda abinda muke so da ku ya kamata ku san cewa Hamma Ahmadu da aka tsaida bai yi takara ba ta consila bai yi takara ba ta majalisar dokoki bai yi takara ba ta shugaban kasa to saboda menene sunan shi zai zawa gaba cikin cewa shine hito ya haddasa wannan abin da ke faruwa don ka a sake shi kuma a saki wanda aka kama sannan abin da muke so ku gane gwamnati ya dauki aniya ne na ya hana mu magana ba dan komi ba saboda sun gani cewa duk irin bannan da suka yi da ƙarhin da suke tsammanin suna da mu mun yi su wannan ƙarhi zuwa wurin jama'a saboda zabe naku ne kuma kun zabi wannan kawance namu insha Allah babu wanda zai amshe wannan abu abinda muke so ku gane ƴan uwan mutanen Niger irin wannan makirci an jima ana yin shi an yi daya an yi biyu an yi uku to insha Allah wannan gami ba za a yi wannan ta'asa ba da wannan makirci kuma mu mu yarda ƴan Niger su yarda sannan abinda muke so ku gane ɗan uwa suna nan suna kokarin su nuna ma duniya duka gaba ɗaya cewa wannan gaskiya ne kuma ana unhwani da hukumomi na ƴan ƙasa dan a yi banna to insha Allah duk wani wanda zai sa hannu cikin wannan tahiya ba zai yi nasara ba mutanen Niger za su nasara insha Allah haƙiƙa wannan nasara da hukuma mai tsarin zabe tabbaka ma Muhammadu Bazoum ɗan Niger ba su yarda da wannan ba mu ba mu yarda da wannan ba ganin cewa wanda muka zaɓa shine son excellence Muhammadu Usman kuma insha Allah bisa kan wannan za mu tsayi kuma wannan zai dawoma cikin ƙasar Niger abinda muke so ku sani ƴan uwa ƙarshen wannan sanarwa muna kira da murya mai ƙarfi mai girma cewa wannan matsala da ƙasar mu take ciki ba matsala bace ta bambancin kabila kamar yanda ligayi ko kuma ta bambancin launin fata matsala ce wadda ta hito daga taurin kan masu ikon Niger da sai sun yi abin da suka ga dama bisa kan sakamako na gaskiya da ya hito daga cikin akwatin zabe to ba mu yarda da wannan ba na biyu wannan makirci da aka afka ba mu yarda da shi kuma in Allah yarda duk wani unhwani da zamu yi da dama da Allah ya ba mu kuma da doka ta ba mu sai mun yi unhwani da wannan amma muna neman goyon bayan ku sannan na uku abinda muke so mu gaya muku karshen sanarwar ga shine
mamman Usman ko in ce shugaba mamman Usman shi yalla she zabe bisa kan sakamako da muke da kuma wannan sakamako da muke da shine na gaskiya ba ayi unhwani ba da sakamakon gaskiya an yi unhwani da sakamako na son rai insha Allah za mu mai da wannan gehe mu hauda mamman Usman bisa mulkin kasar da ta mu bayan wannan muna goya ma ƴan uwanmu da aka kama baya da wanda suka jikita da wanda aka bata ma kayan su da wanda aka daukan ma wani abu dai nashi aka taba wani abu nashi muna bayan su kuma muna nuna musu cewa insha Allah za mu yi unhwani da duddama da addakwai dan a tsaida doka cikin kasar da ta Niger bayan haka nan kun san cewa lokacin yawo na zabe a garin Tawa Bazum Muhammad yayi magana cewa su za su lashe zabe kuma bayan sun lashe zaben nan duk wanda ya hito yayi magana za su magani shi bayan shi kwanaki biyu bayan shi akwai wannan dan majalisar dokoki da ake ce ma Atta Algadit na PNDS shi ma ya hito ya nuna ma mutane cewa a cikin video duk wanda cikin mutanen shi ya sake kiran shi da sunan ya ce mishi gaya nan ana wani abu wanda ba daidai ba cikin rumfar zabe to in ba su yi maganin wannan mutunan ba shi bai gode musu ba ce ayi ma aqida da mutunan to yau bayan zabe bisa kan kira da wannan mutane biyu da suka yi an samu kashin kai an samu mutanen da aka jikita an samu mutanen da aka hidda musu rayuwa a wancan wannan namu na CAP vendant ACC da FRC ya ce za ya sa kara saboda su wanda suka yi wannan magana har a yanzu ba ikon kasar gaba a gare su har ga yanzu ɗan takara ne kuma ɗan takara ne wanda ɗan kasa ba su ma yarda ba da sakamako da suka ba kansu don ki insha Allah za mu sa kara a yi muna maganin su sannan kuma bayan wannan wanda suka rasa rayukansu cikin wannan tahiya ko cikin wannan rukani da aka samu bayan zagaye na farko na neman shugaban kasa muna yi musu ta'aziyya kuma wanda suka jikita muna roƙon Allah ya sa da gaugawa su samu isassar lahiya kuma da ƙarfin jiki mai inganci sannan bayan haka nan akwai jam'iyoyi da ko in ce kungiyoyi na farar hula wanda suna fafataka dare da rana dan ganin cewa an inganta demokradiya dan ganin cewa haƙƙin bil adama an inganta shi a cikin ƙasar da tamu ta Niger dan shi ne a shekarun jiya ma sun kai ƙara bisa kan internet ko in ce yanar gizo da hanyoyi na sadarwa na zamani da aka rihe sun kai ƙara da sunan gwamnati dan ganin cewa bai kamata a yi wannan abu ba su ma muna goya musu baya cikin wannan kokari da suka yi sannan na gaye shi tun farko mun ce a tsaida ba bisa kan hujja ba tsaida mutane kuma mutanen nan da ake tsaida kun san cewa akwai ƴan siyasa akwai mi ake cewa jama'a na ƙasa wanda ba su san cikin abin da ake ba wajen mutum 500 har da wani abu aka tsaida ba sai mun gaya muku sunansu nan wurin ba kuma bayan haka nan akwai ku da kanku ɗan mi ake cewa journalist ɗan jarida ana tsaida su da wasu kingin mutane wanda ke neman su waye ma al'umma kai ya kamata a tsaida su kuma bayan haka nan kamar yadda kuka sani yawanci siyaji namu na party politics inda muke shawara inda muke haɗuwa da juna akwai wanda aka rihe muna kira da murya mai ƙarfi a hita daga nan wurin a bar mu na wuraren mu kuma a ba mu daman aikin siyasa yanda ya kamata saboda cikin kundin mulki na ƙasar mu na Niger an ba dukkan ɗan Niger damar yayi siyasa yanda ya ga dama wani bai isa bai hana mu yi wannan sannan bayan haka nan muna kira da ƴan Niger duka gaba ɗaya da duk wani wanda yake hidi a jishi da mutanen Niger da suke ƙasashen waje su yi hankali kuma su tashi su zare damce kamar mutum guda don mu goya ma Muhammad Usman baya kuma mu tabbatar da cewa insha Allah
shine yacci wannan milki kuma shi zai milki Niger cikin shekaru masu zuwa dan mu yi sogar Niger in Allah ya yarda donc Allah ya raya kasar mu ta Niger Allah ya raya jamhuriyar Niger Allah ya raya demokradiya assalamu alaikum